Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 20 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau za mu waiwayi gaba ɗaya tambayoyin da suka rage mana ne. Tambaya ta farko yake cewa yayi mafarki suna rigima da ɗan uwansa. To Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki yana rigima da ɗan uwansa sai ya zama na ɗaya daga cikinsu yana kuka, to wannan mafarki ba mafarki bane mai kyau. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ɗan uwansa ya rasu, to alama ce da take nuna cewa zai tarwatsa abokan gabarsa. Idan kuma ya zamana cewa mace ce wacce ba ta da aure ta yi mafarki cewa ɗan uwanta ya rasu, to alama ce da take nuna cewa lokacin aurenta ya zo. Amma fassarar mafarki dai sun ce idan mutum ya yi mafarki cewa wani ya rasu, an zo an gaya masa cewa wani ya rasu, to mafarki ne na alheri da albishir da farin ciki da samun arziki. Matuƙar dai a cikin sanarwar da aka yi baka ga cewa kana kuka ba ko baka ga jama'a suna kuka ba, to tabbas abu ne na alheri. Amma idan ya zama na cewa a mafarkin da ka yi an gaya maka cewa wani mutum wanda ba kwa ga miciji da shi ya rasu, to alama ce da take nuna cewa saɓanin da kuke samu da shi ya zo ƙarshe. Idan kuma kai mafarki cewa wani mutum ya zo ya gaya maka cewa wane ya rasu, alhali wannan mutumin da aka ce ya rasu yana nan da ransa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin Allah subhanahu wa ta'ala zai albarkace shi da doguwar rayuwa. Idan kuma mace mai aure ta yi mafarki cewa an zo an ba ta labari cewa wani mutum ya rasu, to alama ce da take nuna cewa ta shaƙu da wannan mutumin, ko kuma in ce tana son wannan mutumin, ko in ce tana ƙaunarsa. Amma kuma idan mace wacce aka sake ta ta yi mafarki an zo an gaya mata cewa wane ya rasu, sai ya zama da cewa wannan wanda aka gaya mata cewa ya rasu wani mutum ne wanda yake suna da zumunci tsakaninta da shi, to alama ce da take nuna cewa abubuwan da suke damunta da matsalolin da suke damunta sun zo ƙarshe. Amma idan mutum ya yi mafarki an zo an sanar da shi cewa wane ya rasu, to alhali shi wannan mutumin da aka ce ya rasu ya riga ya daɗe da mutuwa, ko kuma in ce ya riga ya mutu, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin zai yi aure. Idan kuma ya zama na cewa mace mai ciki ce ta yi mafarki an zo an gaya mata cewa mijinta ya rasu, to alama ce da take nuna cewa mijinta zai samu doguwar rayuwa. Daga cikin ma'anonin da fassarar mafarkin mutuwar miji yake da shi shine idan mace ta yi mafarki mijinta ya rasu, to alama ce da take nuna cewa tana son sa sosai. Amma idan ya zama na cewa mace an zo an sanar da ita cewa mijinta ya rasu, alhali mijin nata ya riga ya rasu, to alama ce da take nuna cewa za ta samu wasu fararen kwanaki, ma'ana za ta samu jin daɗi a rayuwarta ta gaba. Amma idan ya zama na cewa ɗaya daga cikin ma'aurata shine ya yi mafarkin cewa ɗayan ya mutu, ma'ana ba zuwa aka sanar da shi cewa ɗayan ya mutu ba, to alama ce da take nuna cewa aurensu zai rabu, ko kuma wani abu da suke jin tsoro zai same su, ko kuma za su shiga cikin wata takura. Malaman fassarar mafarki suka ce
idan mutum ya yi mafarki ɗan uwansa ya mutu, to bushara ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya wacce take mai yawa, sannan kuma zai samu wani amfani shi ma wanda yake mai yawa, sannan kuma amfanin nan zai samu ne sanadin wannan ɗan uwan nasa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa 'yar uwarsa ce ta mutu, to alama ce ta farin ciki mai tsanani a rayuwa. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki cewa ɗan uwansa da 'yar uwarsa sun mutu, sannan kuma a cikin mafarkin ya ga cewa shi yana yin kuka ko kuma wasu suna yin kuka, to alama ce da take nuna cewa za a samu wasu matsaloli ko kuma rashin lafiya da shi wanda ya yi mafarkin zai faɗa cikin wannan rashin lafiya. Ibn Sirin ya ce shi fassarar mafarkin mutuwa yana nuna cewa za a samu lafiya da rayuwa wacce take mai kyau a shekarar da ake ciki. Amma fa idan ya zamana cewa a cikin mafarkin ba a ga an binne mutum ba, ko kuma ba a ga an yi kuka mai tsanani ba. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya gan shi a cikin wani rami, sannan kuma a cikin mafarkin bai ga ya fita daga cikin wannan ramin ba, to alama ce da take nuna cewa akwai wata husuma tsakaninsa da matarsa. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya faɗa cikin wani rami, sannan kuma ramin nan da ya faɗa shi ba zai iya fitowa ba, sannan kuma bai samu wani ko wata hanya da zai samu ya fito ba, to alama ce da take nuna cewa ana haɗa masa makirci akan wani abu da yake so ya samu ko akan wata manufa da yake so ya cimma. Nabilisi cewa ya yi idan mutum ya yi mafarki ya faɗa a cikin wani guri wanda yake da ruwa, idan mutum ya yi mafarki ya faɗa a cikin wani guri da ruwa ya taru, kuma gurin nan ɗan ƙarami ne ba wani mai girma ba ne sosai, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin akwai abubuwa waɗanda suke masu tsanani a gabansa a rayuwa, ko kuma abubuwan da yake so ya cimma a rayuwarsa suna da tsanani. Ku yi mana afuwa, mun so mu karanto ansoshinku, amma mun tsallake wata tambayar ba mu ansa ba, sannan mun kawo su a takaice. Amma ku kasance da mu, har yanzu muna nan muna dakon tambayoyinku. Ku hau kan YouTube, ku yi sacin in tashar Gidan Tara, sannan ku rubuta mana irin mafarkin da kuka yi ko kuma wani na kusa da ku yayi a cikin darussan da muka yi na mafarki. Mu kuma za mu binciko tambayar da kuka turo mana, sannan mu zo mu binciko ansarta, sannan mu karanto muku. Mun gode.